Assalamu alaikum, ku ci gaba da bibiyar mu a cikin wannan gida mai albarka, gidan Qissatu TV domin jin tarihin annabawan Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Wa sallallahu ala man la nabiyyu ba'dahu wa ala alihi wa ashabihi wa sallam wa ba'da. Yan uwa masoya annabin rahama, annabin daraja, annabin ɗaukaka, annabin haske, annabin aminci, ɗan fadar la ilaha illallah, mai kujera ƙwaya ɗaya tak. Na ya gaya muku Allah ƙera kujerar yi ta fi duniya da abin da ke cikinta. Mala'iku suka kewaye ta, Allah ce ta habibi ce, don shi na halicce ta, kuma sai alƙiyama za a fito da ita. Amma ku mala'iku kun ganta dai. Ni Allah ba don in zauna na yi ta ba, na yi don bawana, ita baiwa ta ce, duk girman nan nata bawan da na biya fita. To don shi aka zai zauna wafi, kamar kai na ƙera kujera ce da Allah bismillah ka hau. Kuna ci gaba da sauraron wannan tarihi wanda yake zuwa kai tsaye daga bakin Shakku Bale Yahaya Alkawa. A ci gaba da saurare lafiya. Kanta baka bi ta ba? Haka Allah ya masa. Haka shi sa ka ji ana cewa mai kujera ɗaya. Ita kadai Allah ya kiri a ranar kiyama kowa yana tsaye. Wani na zaune a ƙasa. Amma shi Allah ya ce mun ma ita tun ba wannan ranar. Dan kai muka yi ta, muka yi ma hidima, muka yi mata ka. Shi sa a ranar kowa zai gane annabi shine komai a ranar. Shi sa duk wanda zai je da Allah da wannan annabi ba annabi ba wallahi ya shiga uku. Kwara mutum ma ya canja tunaninsa. An gane? To wannan kasiyar albidaya wannan haya na awa 500 da ake. Kullum ina gaya muku ba an faɗa ba ne dan an yi. Baka isa kai wa annabi komai ba. To Allah ya riga ya masa, me za ka yi masa? Wannan ana faɗa ne Allah ya ce wala in shakartum la azidannakum. Kullum sai na faɗa. Allah ya ce in na muku kyauta kuka gode ni Allah sai in ƙara muku. Allah bai mana kyauta ba, bai mana baiwa ba, bai mana daraja ba, sai da ya bamu mai kyauta dan masu kyauta, mai daraja dan masu daraja, mai albarka dan masu albarka, mai arziki dan masu arziki, mai asali dan masu asali. Duk duniya kaf hatta gama yayi ba asali kamar gidansu manzo Allah. Hatta gama yayi kaf ba uwa irin mahaifiyar manzon Allah. Ta gama yayi kaf ba uba irin mahaifin annabi Muhammad. Wace mace ta tsuguna ta yabi da irin annabi? Babu ita, matar annabi ce ko baba annabi ce ko yar annabi ce. Da an cewa kika haifa kin ce annabi Ibrahim sai mu ce Amina baki ce annabi Muhammad. Yaya? An gama ai. Annabi aka ce ai. In an ce da Imrana kai ba yace annabi Musa sai ya ce Abdullahi sai ya ce annabi Muhammad. To ka da Imrana da to shi sa ka ji an ce duk wani uba bai kai mahaifin manzo Allah. Duk wata uwa bata kai daraja irin ta mahaifin annabi. Kullun abin da muke cewa da bayan Allah su rinƙa yi wa annabi adalci. Su rinƙa yi kansu kuma adalci. To kan za su yi adalci ai in ka duba cewa a ce a halitta Allah annabawa 124 in ka tattara su kaf ka haɗa su da annabi za su zama kamar babu da akwai, kuma kallifa 100,024. Amma billahi lazi in ka ɗau annabawan ka ɗora su a nan a mizani ka sa annabi rinjayen da zai musu ko kamar babu da akwai. Da Allah mai wannan Allah ya ce ke za ki haifa mana shi, ya wannan matar take, ya tace, ya tankaɗe, ya reraye, ya zaɓo ta ko aljanna ba irin sai da Amina. To aljanna wace ce ta fi da irin annabi? Ana yi wa aljanna? To wace ce babu? Allah ita ce kaf mazajen duniya ce Abdullahi da kai za mu haɗa ta aure. Ta sila auren zai fita. Kai ne mahaifinsa, akwai uba irinsa. A gaya mun wanne manzon Allah san mahaifiyarsa? Malam ta ɗau cikinsa wata 9 ta haife shi. Annaba suka zo, mala'iku suka zo, iri-iri jinnin nasibina suka zo wajenta. Ka fahimci wannan? Sannan duk wasu abubuwa na alatu na Allah suka rinka kacafa irin su rana, irin su wata, irin taurari, iska mai kadawa ta fito waje, bishiya ta dare ta gaida dan jikinta, dutse ya fashe ya gaida dan jikinta.
sai da Amina tana tafiya iska ta daga ta tsallakar da ita kogi ta da ita saboda darajar dan jikinta. Allah ya mata hidima, gidan da za a saka ta ma Allah ya canja shi. Ta haihu Allah ya zo da kansa. To wannan mata akwai irinta. Idan ka fito ka ce tana da wata illa, mu a fahimtar mu so kake ka taba annabi. Yanzu ko kai ne nazo kawai na ce mahaifinka, ai kai ne wa. Ai duk wanda ya tinkare ka zai mahaifinka ganganci to kai yawa. Kuma kai ka fi karfin aima. Shi annabi ya fi karfin aima sa ai. To dan Allah a ce zai shiga aljanna ya ceto yan wuta daga wuta. Duk wani mai matsayi so yake ce shi dan fada annabi. Kowai har annaba. To sai aka ce ga baba nasa. To idan wa'annan iyayen ba su shiga aljanna ba, to da mu da annaba duk yan wuta ne. To zai shiga aljanna ko akwai shi? Ai babu shi ai. Ai sai mu ce da mu da annaba da mala'iku Allah ya ce duk wuta za ku tafi. In dai wannan tsohuwar da wannan tsohon wanda suka haifi wannan rahamar, annabin da ya fi mala'iku, ya fi manzanni, ya fi manzannin mala'iku, ya fi manzannin annabawa, ya fi sama ta 1 zuwa ta 7, ya fi sidratul muntaha, ya fi alkursiyun Allah, ya fi lauhu, ya fi kalamu, ya fi jibril, mika'il, israfil, azra'ilu, ya fi annabi Ibrahim, Musa, Isa, Nuhu, ya tsallake ya shige sidratul muntaha da mala'ikun ciki, fadojin Allah ya fi su, ya je tinkari al'arshi ya narkar da ita ya fita, taka ta da kafa zai kwabe takalma ci hau da takalminka dus Allah bi sadina fa kada atakar la'una. Hau da takalminka al'arshin, yardan mu ce ta zo ma da kai da takalmin, ni Allah na tsarkake ku. Ya taka al'arshin har ran kafa ta numfasa, kuma kalli girman al'arshi. To wannan dan a ce ga mahaifiyarsa alƙiyama, Allah zai za mu zo alƙiyamas. Wallahi al'azimu Allah bai tashi alƙiyama dan ta amfanar da shi ba. Kam in an zo da aikin bayi kowa zo da shi. Sai Allah ya rinka bincike kawai, wannan izo da annabi shine. In ka zo da sallah, azumi, zakka, haji, ka zo da bin iyaye, haƙin makotaka, haƙin ƴaƴa ka sauke, haƙin mata, komai kai, Allah ya bincika sai ga ba annabi a ciki. Ka san sunan aikin ka? Aba Mansura. Allah zai ce a tattar aikin amma kama a cikin fuskar ka. Ya ce kuma yaya na yarda da shi, na ce ka yarda da shi, na so shi, na ce ka so shi, na ce ka bi ni ka bi shi, na ɗauke shi, na ce ibada ta in ba shi ban karɓa ba, kai ka zo min ba shi, me hujjarka? Sai Allah ya kyale ka anan, me hujjarka? Yana ka ce da Allah, to mutum ka yaudar kansa. Harkar nan ta annabi wata irin harka ce wannan Allah shi sa a gaba. Kuma abun daɗin Ƙur'anin shi yake ta magana annabi, ka kulla in ya sille ma komai ya sille ma. To kai in ba ka da nutsuwa ba, kwakwalwarka ba ta ja, ai abin da ya shafi annaba shi zai shi zai rike ai. To yan uwa, shi isa ka ji kullun ina cewa ba ana wannan kasen ne dan ana faɗa ba, Allah ne ce in yi ma kyauta ka gode. To kyauta ce Allah ya muke gode masa, alhamdulillah. Kuma Allah ya ce da annabi amma bi ni'mat rabbika fadis, ba laifi ka zantar da ni'imar da muka yi maka. Kuma na sha faɗa, shi annabi yana jin nauyin ifito ce ni ne wane. Shi sa duk wanda zaka ji ya ce wai ai annabi bai ce ai maka za ba, ake duk abun nan da muke annabi ne ce mi. Na lissafo muku abubuwa iri ba annabi ne ce mi ba ma yi. Abun ma da annabi bai ba yanzu mun shigo da shi ta gashi nan ana dai. Kuma wa zai ce wani abu? Akwai mai magana? To duk wanda za ka je magana akan wani abu na annabi, wai yana so ma ya gano wai kai so kake wai ka gano wata illa a can gidan, ka ji wani bala'i fa. Allah yana cewa kakka je wuta, kana cewa Allah ta gaban wa zan shiga. Wallahi haka ne ai duk wanda zai nemi ifada gidan annabi ba annabi ma kai ma farar hula Allah sai ya ce ba ruwan kowa da kai. Yace na halitti raqibu da atidi na baka, in ka balaga su nan kai ba ruwanka da aikin da wannan zai mu, kai ba ruwanka da aikin da wannan zai mu. Haka Allah ya ce ga mala'iku na wakilta ma, in ya shirme su rubuto, in ya daidai su rubuto. Ina ruwanka, na hutar da kai ma. Allah hutar da kai ka ce baka huta ba, sai ka je to wani ma ba a yadda ka ce wai sai ka gano me laifin sa ba kai ka halice shi ba, laifin ba kaiwa ba Allah ya wa. To kyale bawan Allah da Allah.
ba shi kenan ba to kullum abin da ake so mutum ya gane to amma sai ga mutum ya ki gane wannan wai sai ya nemo wasu abubuwa da ma ba haka suke ba kaga musiba ce wannan to Allah subhanahu wataala ya ga annabi wannan kalma abin da yasa nake maimaita ta wa'anda suke cewa ai annabi bai ce ai maka ba sai annabi ya ce kai masa Allah ba ya ce kai masa ba Allah ya ce kai masa ai to wannan Allah ya ce kai masa to me kake so a ce ma Qur'ani ya ce kai masa biyayya ya ce ka so shi ya ce ka ji nauyin sa ya ce ka girmama shi in ya hukunci ka sallama kulliyarka da kwaye zarran annabi ce kaza an ka ji ba ba to kai agun Allah ba mai imani bane kai agun Allah ba musulmi bane kai agun Allah baka addini kai agun Allah kai kafiri ne fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fi ma shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita wa yusallimu taslima wai sallimu ba Allah ce taslima ka miƙa ma wuya kulliya ka ce nabi ikwaya zarra in ka ji anan bai ma ba annabi to shine masifa kuma Allah ya ce ya alamu kha'ilatul a'yuni wa ma tukhfi sudur Allah ce ina kallon ha'incin ku na zuciya da na ido in aka ce annabi kaza ka canja Allah ce na ganka Allah ce na ganka na ga zuciyarka to kai Allah duk ya ta kankane ka ko ta ina sa matar ku ba za ka tsaya ka nutsu ba to musulmi ma yanzu da Allah ya mana baiwa ya mana gata ya ba mu annabin rahama saboda darajar manzon Allah na sha faɗa wani mutum yake tambaya ta dama wai wannan al'ummar ta ba sa nace ta ba ashabul kawo wai ka ce sa Abubakar sun fi ashabul kawo nace sun fi su ma kai ka hada ashabul kawo da ina su Abubakar Umar Usman Ali wannan suka zauna gaban annabi kake hada su da ashabul kafi a tsakanin fatara ba suka zo su a tsakanin fatara suka zo tsakanin annabi Isa da annabi Muhammad a nan ba suka zo suka yayin su ai mun karanta su Yahudawa ne mutanen Italiya ne yan afasusu ne ba na mu kissa su a baya ba ko ba na mu kissa su ba to yanzu ka hada wa'annan da al'umma annabi almajiran da suka zauna gaban annabi suka yi ma haka haba mala mutane wani karatun ma sai su ringa ɗauko shi wai ai su wa'annan Allah ya faɗe su nace to wannan Allah bai faɗe su ba to Allah ya faɗe su ai ashabul kafi nace ba sa Abubakar ba ko mu ba su kai mu ba to kaga Qur'ani kai Fatiha kai kul huwallahu a'a kai falaki kai nasi kai li ilafi wal asari kai inna dina kal kausara kai li ilahu kai alam tara kai fa kai iza jaa kai tabbat yada basi ba su taba sanin ma kul huwallahu ba su taba karanta Fatiha ba wanne karanta Fatiha ba daidai kuke da shi ba duk duniya sai irin ka to kuma dan an faɗa wani abu ne ka haɗa su ma da Abubakar ma badda dai ma Allah ya bayanin sa Qur'ani ne ma wata magana ba sai ta gigita Allah wallahi sai ba haɗa su nace ku daina irin wannan nace ni in ka tambaye ni irin wannan zan baka amsa ta ɗauro kanka ba zai rike ba to ai dan Allah dan annabi wa'annan almajiran na annabi mutanen da suke ganin su wasu mutumin da ya zauna gaban annabi ya karɓi Qur'ani a bakin annabi ya sallah tare da annabi in kai sallah da annabi lada 100 za a baka din raka'a biyu wa'ancan mutanen ba su taɓa sallah a bayan annabi ba ka haɗa su da wa'annan ba da Allah mutane ba su da adalci kawai nace in dai kana so ka taɓa su a'a ai kai ka nace ni na faɗa mana kai ba musane ba nace sai Abubakar Umar Usman Ali da sun fa ashabul kafi nace amma abin da yasa na gaya ma ka je ka tambaye malamanka nace bayan da za a yi wannan zai zauna gaban manzo Allah da wanda bai zauna ko bayan Isa ba sani ba ba zauna gaban sa ba kuma ma ƙarshe wa annabi tura musu sa Abubakar suka ba su musulunci suka canja musu ma suka ce to za ku ba ku musulunci to dan Allah ka hada da waɗanda suka fa addini da wanda ka zo ce ka ce ashhadu ai ba daidai kuke ba
ce to kuma kawai sai ku janyo wa kanku matsala kuna ci kuna kallanta. Na ce to wallahi tsaya ku ji wa'annan sabon duk wanda baya son su baya son manzon Allah. Kuma na taɓa faɗan wannan hadisin na ce annabi ya fito ya ce ina Abubakar ice gani zo, ina Umar ice gani zo, ina Uthman zo, ina Ali ce zo ku tsaya anan. Yace da sauran mutanen duniya yace kun ga wa'annan wannan baya son su ni ne baya so, wannan yake kauna su fa ni ke kauna. Da su muka rayu, da su muka kafa la ilaha illallah, da su za mu wafati, da su za mu tashi gaban Allah, da su za mu shiga aljanna. Abubakar da nan, Umar zo nan, Usman zo, Ali nan, sai haka yace kun ga haka ka faɗa ta da ka faɗa su kowa yana bayan mu. Kuma ka zo kai wannan maganar annabi yana cewa ga matsayin su a gunsa, har ta kai annabi ya ce duk wanda baya san ɗaya daga cikin wayannan yace wallahi ko yi sallah Allah bai karba ba. Ta farilla fa Allah ba zai karɓi azumi ba, na farilla ba zai karɓi zakka ba, ta farilla ba zai karɓi hajji ba, ta farilla bai yadda da la ilaha illallah ka ba. Kana tashi na alƙiyama sunan ka dan wuta. Har na ce ka duba nurul absar ko ka anwarul muhammadiyya. Idan baka ga wannan karatun baka ce ubala kai wa annabi ƙarya. Ko kuma ka karatu a fili annabi ya fito ya fasi daraja kai ka rinka nema ka goga musu laifi. Ni mamakin da nake wa mutane yanzu in ka ce suna da laifi abin da nake so da mutum yace ga laifin. Mu dai mun san dai wa'annan yan gidansu annabi. Annabi ya kalli Aliyu dan Abu Dalib yace Ali ce na'am. Da za a tsaga jinina sai an ga jininka. Ali da za a tsaga jininka sai an ga jinina. Kunzu wannan kai wani laifi zai ma. In an ce wannan ya ma laifi kai ka da maka ce ma laifi. Annabi ya bashi wannan wannan gwalagwalan kyautar haka hango illarsa. In bar da mutum baya kansa adalci. Kai kana nan kana gwagwarmaya da dakumi. Allah wallahi to in ba haka ba waɗanda Allah ya turo an ba su na taɓa gaya muku maimaita. Annabi ina zaune sai ga Jibrilu. Allah ya ce a karanta gaisuwa a gare ka. Kalli nan sai annabi kalli tafin fifiken Jibrilu. Sai ga hoton Abubakar Siddiqu ibn Abu Quhafatu. Allah ya ce da kansa ya turo maka. Ka gaya masa Allah ya wajabta ma aljanna. Dan Allah wanda Allah ya ce ya tun a duniya ka tabbatar da kai dan aljanna waye baka Allah a bakin Annabi Muhammad. Yanzu in bar da mutum bai da kunya ya kalli wannan dakarun sahabin ice ya masa laifi. Kuma ni na sha tambaye su in ce to wai ku me laifin? Sai ya ce ai mu muka to kai ni na ce bai ba. Na faɗa ma hujja kai baka ga baka ce kai ya ne kai ka sani ba rubuce yake ka gani ba kai na san ba kai wa in ma yayi ai wani zaka cewa to a wani tafi gare ba shi kenan ba ni ka ga gashi na gaya maka na ce in ka je wannan karatun da na gaya ma Allah baya karɓar sallar ka ta farilla fa saboda wani bawansa da ka taɓa saboda alaƙarsa da annabi Allah ce ba ma san sallar ka me za ta yi wa Allah to dan Allah bai wannan matsayin kai ka isa ka gano illarsa in bar da bawa kai kanka adalci kana ganin kai addini kake kana kumbura nan ko ba haka bane ga masu addini can to annabi ya fito ya kai musu ai wata ran annabi na zaune sai ga Jibril ya zo ya nabi rahmati Allah ya ce a karanta gaisuwa a gare ka a jikin tafin fuffiken Jibrilu yace ya rasu waye wannan Umar nawa ka ji fa Umar nawa to annabi ya ce na sane kai ko baka san sai ka ce saboda san da annabi ike ma ka zama na kai kanka adalci ai amma in ka fito ka ce wai kai kaza yayi kaza kuma wallahi duk abin da suke faɗa ƙarya ne ai na gani a rubuce duk abin da suke faɗa ƙarya suke Umar sadda suke yana halifanci kaza sadda fa sai da Fatimatu Zara'u ta wafati watan annabi 6 da wafati ta wafati me ya ka halifa Umar ko halifa Abubakar shekara 4 to kaga sai kai kanka adalci ka ce yana halifa yayi kaza to kuma ƙarya kai ba haka bane karatun san ma ba haka bane Allah ya ce yace Jibrilu Umar nawa kaga ya ce Umar kuma nasa to kai ko dan annabi da ya kalla yace nasa ne in dai kana jin kunyar annabi wallahi ba za ka taɓa wannan sabon ba yace Allah ya ce ka gaya masa ya bashi aljanna iji a bakin ka ya rasulullah annabi da shauki Umar zo
ina jin daɗi. Allah ya ce an baka aljanna. Allah ya ce in gaya ma ya baka aljanna. Akwai abin da wannan daɗi? Ko kai yanzu baka yi mafarki annabi ya ce ya baka aljanna, wallahi ta bayu. Bare ga ka gashi ya ce amma kaza, ai sai dai a nema albarkarka, ba albarkarka za a nema ba. To ka ji maganar nan ba, Allah dan annabi mutane su dan daukan su adalci. Wallahi ka ji maganar su gaya ma sai ka tayi daga gu. Annabi wata rai yana zaune sai ga Jibrilu. Ya Rasulallah, Allah ya ce a karanta gaisuwarsa a gare ka, Allah ina gaida kai akan fuffiken tafin Jibrilu. Waye wannan ce Uthmanu ne, Usmanu Zunnurain. Kaji yanda annabi Zunnurain ma'abocin hasken annabi guda biyu. Aka bashi ya ɗaya ta annabi ta rasu. Annabi ya ƙara ma ɗaya ta rasu. Idafa ya ce Usman kai hakuri. Wallahi inda ina da ya 100 mata zan aura ma, Allah ne ke cewa bai Usman yakka inji ne. Wannan zai ma laifi? Ka zo ka zage shi. Kanka adalci ba. Kuma kullum Qur'ani ya ce wala tazira waziratun wuzra ukra. Wancan ba zai laifi Allah ce in kama wannan ba. Mutum ya zo dan sagun annabi ce wai wannan yace dana ne yace kaga ya balaga yanzu ba zai laifi Allah ya damke ka ba. Ba za ka yi laifi Allah ya damke shi ba. To shikenan idan wani ya laifi sai kai mana kudin gora kace duk gaba ɗaya mu ne. Wannan ba tsarin Allah bane. Allah ba zalunci. Wa ma rabbuka bi zallamin lil abidi. Ya ce Jibril ka gaya masa ni ubangijin annabi Muhammad ba mai zalunta ne ga bayina ba. Wannan ya shi zamu yi wani ma mai masa afwa. Haka Allah ya ce ba. To annabi ikalle shi yace Usman zo, Usman da murnar sa da yazo ce ya Rasulullah gani ce to ga Jibril ya zo. Allah ya ce ya baka aljanna ka ji a bakina. Bakin da ba ƙarya. To yanzu wannan Uthmanin kai a tashe annabi a tashe ka a ce ka zage shi aka ci Allah hisabi ma Allah ba zai ma ba. Dama kai dan wuta ne. Duk wanda zai rinka zagin sirna Usman wallahi alazim ba zai cika da imani ba. Ba zai cika da imani ba. Haka karatun yake ai. Wannan sabon zamu zo kan ɗaya bayan ɗaya kajiyan da annabi ya gaya musu gwalagwalai wannan dan fusgowa ne. Ko dan Allah dan annabi wasu wannan matsayin kai ka taba sa Allah ya kyale ka. Ka fito ka ce kaza magana fa ba kyau ba, kuma wanda za ka ja magana ko wai malami ne. Wannan ai ba malanta ba ce. Ka faɗa abin da al'umma annabi za su karu, ka haɗa kan al'umma annabi. Annabi ya tattara al'ummarsa, ya tattara kan musulunci ya ɗaure mu haka. Ya ce ku zo mun haka ran alkiyama. Sai haka da hannunsa ya ce malaman cikinku kasuwara ku. Yoga sun wara. Ba sun wara ba yanzu wannan ya zagi wannan zan bi shi. Ka isa ma mai hannu da kai bayan da za ka zagi sabon zauna da kai ko in hannu da kai ina ruwana da kai. Annabi ya ce an haɗe kuma ku zo mun a haɗe ko kun zo kun tara masu kan al'ummarsa. Duk wannan ba rabe-raben ba ne. Me za ka je gaya Allah? Ba abin da za gaya Allah. Ha gani? To da Allah ji abun nan ba. Shi sa mutum yau kansa hisabi tun anan ba ruwanka. Kafiri ma Allah ya ce kar ka zage shi. In ka zage shi ni zai zaga. Kuma kai zan kama. Shikenan kaga ba ruwanka ai. Yanzu dan kaga kafiri na kyale shi ma da masifar da ta same shi. Ya je yana bauta gunki da shi da gunkin yan wuta ne. Kana bauta Allah zai saka aljanna. To shi ba shi da wancan bala'in ma da bai san da shi ba. Kai da ka samu dacewa Allah iya yarda ka yarda da shi. Da Allah bai yarda ka yarda ba za ka yarda da shi ba. Ya tantance ka ya baka imani ka yarda za ka yi masalla za ka yi azumi za ka yi dan gwargwado dan kusakure ka tuba Allah ya kafarta maka. Wannan bai ishe ka lada ba. To kuma sai ka tsallake ka tafi gun waɗanda suka kafa ma addinin nan za ka ce za ka tsallaka. Sai da Usman da marari da ya tafi gida sai ya turo da rakumai. Ya turo da bukuna kawai sai aka ga duk kura ta tashi ta turke wajen. Annabi ce alaikawa ka ce Usman ne da kaya. Ya Rasulullahi tukuici muka kawo. Tukuici muka kawo. To ai kyautar ta tukuici ce. Ya ɗauko tukuici raƙumi ɗaiɗai guda 100. Ce da annabi gashi nan wannan hadiyya ce na baka.
annabi kawai da ya kasi ce kai dauki 5 anan ya rabar da su wannan ko ɗaya bai shiga da shi gida ba ka gani ko kuma wanne ya faranta annabi shi annabi in dai zaka faranta al'umma sarai to shi kakewa shine ka'idar manzon Allah to amma a ce kai ka rasa kuma wanda zaka yi su yi wa'ancan da aka ware ba su fa ware su ma akai Allah ce surukan juna ne, ‘yan uwan juna ne, abokan juna ne, amma ga jarugoran kuna. Shi kenan aka yi magana fa. To Usmanu annabi ya bashi ‘ya'ya biyu. Aliyu annabi ya bashi ‘ya. Abubakar ya bi annabi ya. Umar ya bi annabi ya. Haka suke. Kuma sannan duk ‘yan uwan juna ne da ka wane sai ka je annabi ya shigo. Wane in ka ce Abubakar kaza kaza kaza. Kakan annabi na shida shine kakan Abubakar na shi shine Murrata. Dan gidan ne shi ma. Murrata shi ya haifi kakan Abubakar na shida, shafi kakan manzon Allah na shida. To kaga duk wa'ai zamu zo duk ƴan uwa ne ai. Haka Umar, haka Uthman, bari kuma Ali. Dama Ali shine tsindin ma. Ai kaga shine tsindin a ciki ko ba haka ba. Tunda da mahaifinsa da manzon Allah uwa ɗaya uba ɗaya. Kuma tun yana shekara 5 annabi ya ɗauko shi anan din annabi ke kwanciya. Har aka aiko annabi. Kaga magana ta ƙare. Wannan matsayi ne Allah bai sai dai Ali ba. Duk wannan matsayi da ka sani Allahu ya bashi. Kuma in ka tsaya nan ba ya ishe ka ma. Ya ishe ka ai. To an gane ai. Wata ran annabi na zaune sai ce ina Aliyu karramallahu wajahu dan Abu Dalib kanan annabi sirkin annabi kuma dan annabi kuma abokin annabi sakataren annabi wallahi sakatare ne kaga shi ya fuski komai abun annabi to kaji karatun nan ba ka gani yau ta kai wasu wai saboda wasu wai sai a soki Ali dan hauka ai ka taba annabi din ya fito ya ce Aliyu da za a tsaga jini na sai an ga jininka da za a tsaga jininka sai an ga jini na to kai wannan in ba za ka so shi ba ishuru da bakin ka in ka ki shi annabi ya ce jininsa ne ya za ka yi da shi saboda Allah mutane ba wai saboda wasu mutane suna son Aliyu ka ji wani hauka wasu kuma ba za su Ali ba wannan ai shirme wato matsala ma ai sai ka duba ka ga annabi ne ya ce a so Ali Allah ne ya ce a so Ali to ba ruwanka da kowa shi ne karatu amma dan wani ya zo ya ce yana son Ali kawai sai kai munasabarsa da wannan san sai ka fake ai ba fakewa fito na gaya muku in daɗa jaddadawa annabi Muhammad ya je Gadir Ham an cika annabi ya lacca ana ta kuka kawai sai annabi aka abinci da ka ɗau kwano ɗaya sai ce kai bi shi mutum biyu za su iya ci har yanzu haka yake in kai ba haɗa mamme ba ne mutum biyu zai ishi mutum uku annabi ce mutum 4 shi za su ise su hikimar annabi kenan kowa an bashi Ali ba a bashi ba sai Ali juya tafi sai annabi ce Ali ya haka ya Rasulullah kowa an bashi abokin cin abinci ni ba abun ba ni ma zan je neman ci ba Ali kai gaggawa kai na ta na dawo kaina ba Ali ai ni da kai zamu ci a kawo aka aji Ali ce annabi ce shigo Ali ai ni da kai zamu ci ya sa hannu annabi yana ci Ali yana ci ka ji maganar nan to ji dan Allah kai ina kai ina taɓa Ali kuma abin da yasa nake jin daɗi wasu sun karanta karatun amma saboda ra'ayi da aƙida mara kyau sai a ce za a aiki da aƙida da ra'ayi shi kuma addini ba aƙida bane ba ra'ayi bane me Allah yace me annabi yace me Qur'ani yace ka tsaya iya nan ka tsaya nan ka huta amma ka tsabi kame sai ka je kai dakume ka je karshe ka dakumo kanka wuta to kai ka kyali annabi soka za ka kyali Allah ya soka ai ba su yi ba ai ka gani ba ruwanka da wasu mutane wasu na son sa sun ware ba za su so shi ba kawai dan za ka zarge ni sai in kisan alwaye kai waye kai baka isa ba ai ahal baiti to ka ji karatun nan ba da a gama cin abinci sai manzo Allah ya miƙe tsaye a wani tudu يا أيها الأصحاب أو ترواية يا أيها الناس من كنت مولاه فعلي مولاه yace ya ku mutanen duniya a wata riwaya ku sabaina
wanda duk na zamo shugabansa ne ga Ali nan shugaba ne ana ta munna wasu daga ciki akwai Nu'man bin Haris masoyin annabi ne tsaya ka ji duk sanda kake annabin ka ki sahabi kun bata da annabi shi sa kullum ake cewa ku kiyaye waɗannan mazauna da shi din ba a taba su kar ka je kai tunanin ka addini kake sai ka je gaban annabi haka nace kai ba haka nace kai ba ya waɗannan muke zamuna da su kai zaka ki su to kina ne isa ka ki su kuma Allah ba zai so ka a ranar ba kai annabi ga ma wannan ai ka san Allah ne ya gaya ma haka Nu'man bin Haris yana can gonarsa da mutane sai yan tsegumi irin yan gulmatan nan ai ce yanzu an yi wani abu annabi yana can gadi da kam ce ya akai wallahi Ali ya riƙe yaron nan Aliyu annabi ya rike shi ya ce duk wanda yake shugabansa ne annabi to Ali ma shugaba ne Nu'man babba ne kuma gashi da yara ko musulmi ne ce annabin ne faɗa ka anya ko ka ce wallahi shi ya faɗa ce in dai ka yarda da shi shugabanka ne ga alinin shugaba ne kawai sai ya hawa da dawakansa ka san Allah ya ɗebe ma albarka fa sai ya taɗe bu wallahi ya zo ya ɗaura dawakansa a buɗe da yaransa ya zo ce Rasulullahi annabi ce alu umani ka zo mun kusan tashi daga taro ya ce wallahi Rasulullahi ina can ma na ji labari ya Rasulullahi wata magana ta kan ce to umani ya akai ka ji ba tsautsayi shi yasa har yanzu muke cewa da mutanen kaga masu wannan surutan billahi azimu da qur'ani ina sauka sai musu fata ai ba sai ka taba annabi ko gidan annabi Allah ya kyale ka ba ka taba sabon manzo Allah ya kyale ka ahlul bait matan annabi Allah ya kyale ka waye kai me za ka yi wa Allah kuma ka ji ba yace ya Rasulullah ka ce Allah ɗaya ne mun yarda yace haka ne kuma ka ce kai annabin Allah ne mun sallama annabi ce haka ne ka ji maganar nan ka ce za mu yi azumi mun yarda yace haka ne ya Rasulullah ka ce za a je aikin haji mun je yace haka ne ya Rasulullah ka zo ka ce za a bada zakka duk mun yi ka sani yace haka ne ka ji wata magana fa da yake annabi ba yace to ya Rasulullah duk mun yi komai ina can a zaune sai na ji kai min labari wai ka rike hannun yaron can Ali ya nuna Ali ka ji fare ni fa to duk irin mutanen yanzu ne ai haka suke yi ai wallahi azimu a zuciyarsu ba ganin kiman annabi ta dole ce Allah ya ce sai an faɗa a fili ka san shi annabi sai ka faɗe shi a fili in baka faɗe shi a fili ba munafiki ne shi sa dole sai ka yi shi to ka ji fa shi ma fa abin da yace ka ce da yaron can Ali to idan annabi dutse ya ce maka za ka isa ka musa me za ka yi akai ka ce da yaron can Ali duk wanda ka zama jagora wai shi ma jagora ne sai annabi ce gaskiya ne sai ce to ya Rasulullahi kai ne ka hango haka a fasaha ka ji ba dan Allah ka ji wannan Allah ya ce in ya magana Allah ne yi ka kamar yana cewa Allah to kai Allah kai kama kai ke faɗa to annabi Allah ya fito ya ce duk abin da annabi ya faɗa shi ya faɗa to ka zo kana cewa da annabi kamar kana titse shi kai waye kai da zaka zo gaban annabi kai wannan Allah ya kyale ka wallahi Allah ba zai kyale ka ba ka ji maganar nan fa Nu'man bin Har sunansa sai ce ya Rasulullahi fasaha ka ce ta ka ji ba fasaha ka ce ta gano shi haka ne ko kuma Allah ne faɗa sai da yasa annabi ya rantsi yace na rantsi da wannan ruhi na yake kudirarsa Allah ne ya faɗa sai ya ce haka ne kawai sai ya juya baya irin kana babban mutum da yaranka ya juya baya sai ya tafi sai ce Allah idan maganan nan da annabin ka ya faɗa gaskiya ne Allah ka jefan da azaba akwai bala'i irin wannan ka ji ba abin da ya faɗa ba Allah ka jefan da bala'i sai ga aya sala sa'ilin bi azabin waqi'un lil kafirina laysa lahu dafin min Allah fil ma'ariji daga gun Allah ta to Allah bai taba dukan wani abu da kansa ba sai a ranar da zatin sa ya dau dutse kwan idda kikan Nu'man bin Haris aka je ya kara sai ya faɗi Jibril zai ce Allah ya ce a gaya maka wannan mutumin da ya bagunka kan can Allah mai da shi kafiri ba shi ba rahama Allah azumin da ya da sallar da ya da zakat da ya da hajin da ya da zuwa gunka da ya Allah ce duk ya rusa su shine sala sa'ilun bi azabin waqi'un mai tambaya ya tambaye mu azaba waqi'u mai afkuwa laisa
lil kafirina Allah ya ce ba wata mutura ga kafiri ta taho ne min Allah daga Allah zalma arji ma'abucin al'arshi kawai daga Allah ka to ije ko masa abu laysa lahu dafi'un wa zai ije ta ba ko mai kare azaba Allah wallahi da ta daka anan ta fita ta cikin kafar farjinsa sai ya dara haka sai ya kame a haka ya mutu yaransa guda biyu sun dafa ya haka suka mutu dole sai rami aka yi kato da itatuwa aka tura su aka binne shi kenan maganar sa to yanzu dan Allah dan annan mutanen da suke taba annabi idan da a ce Qur'ani yana sauka to wallahi inda aka yi wannan haka Allah duk zai fi zinin ga musu saboda Allah a baki suke fadarsa duk wanda zai gano wata illa la ilaha illallah wai a shashin annabi ka ji maganan nan wanda Allah yake yi da shi kai agun ka ga wata illa har ka fito da wata magana ka faɗa mara kyau akan annabi kaga wannan bala'i ne kullum ana zaune lafiya so ake wai a tada hankali a tada tarzoma kuma ba haka karatun yake ba ai ko a makotanku ne wani ya abun faɗa Allah sai ya ce rufa ma asiri misali ma a makotanku wani ya wani abu Allah ya ce a rufa masa asiri kai ma za mu rufa maka man ta'abbara li hataki sitr muslimin hatakallahu lahu sitrahu 70 maratan wanne bujiro iketa musulmi tunci Allah ce sai na keta ma so 70 naka a ranar kiyama wannan Allah ce in kai mutun ɗaya zai keta ma so 70 kai ina musulmi ka tona shi bare gidan da ba a laifi gidan da ba matsala a cikinta an ka je da matsala ma an rushe ta gidan annabi Muhammadu ka faɗo abadan gidan sa ƴan uwa kullum mu tafiyar annabi Muhammad alaihi salatu wassalam ba ma buƙatar komai a gun kowa ba abin da zaka ba mu abin da zaka ba mu to mu dunkule mu tafi san annabi shikenan kai mana wanda mu ka biya mu komai to me muke so fiye da wannan duk abin da za a baka an aka taba annabi ba shi da wani fa'ida kada ma Allah isa ku yi mu'amala da masu irin wannan aqidar to me amfanin ta ba shi da wani amfani to yanzu malam muna magana akan salati na annabi Muhammad alaihi salatu wassalam mun yi na Abubakar Umar Uthman Aliyu an gane to ina ko da yake ban karasa na Sayyidi Ali ba na ce muku annabi ya kirawo Aliyu ya ce Aliyu zo saboda Jibril ya zo a tafin fiffikensa sai ga Aliyu ya Rasulullahi Allah yana gaida kai wani ce ai Aliyu ne Aliyu nawa ne in ji annabi Aliyu ƙanina ne ɗana ne ɗan uwana da jini na ne ka ji maganan nan annabi ya ce an ɗauki sayyidin nisa'il alamina an bai sayyidin shababu ahli janna an ɗauki sayyida Fadima shugaban matan duniya shugaban matan lahira yanda Allah bai irin mahaifinta ba ko aljanna ba kamar sayyida Fadima ta zarawa Allah ce an ɗauke ta an bai shugaban matasa duk aljanna Ali dan Abu Dalib to wannan aka ce shi aljanna ma shugaba ne ka san ne ba shugabanci aljanna ko to shi an rada shi to kaga an rada shi to kaga kai me za Aliyu in aka zo babunsa sai ga kamar annabi ne ba annabi bayan annabi kawai amma zaka je duk falalar da annabi ya gaya ma darajojin annabawa ne haka Abubakar Umar Usman duk darajojin annaba zaka ji manya fa annabi na tunkuɗa musu kuma Allah ya turo haka suke ka gani saboda Allah shi yasa ka ji muna cewa wannan suke cewa ma suna san Ali su zo mu koya musu san Ali wallahi haka ne mu sai mu fito mu ce to ka ga fa yadda san Ali yake kai baka san ma yanda ma zaka so Ali ba dan ba za ka iya zuwa ka faɗo mana darajojinsa gwalagwalai ba sai dai na surutu mu ko ba surutu muke so ba ba haka ba so muke kai abun amaliya a aikace mu ga abun gashi ba ka san yanda ma daraja abu take ba kame dakume Allah wallahi ka gani sai dai Aliyu Jibril ce Allah ce a gaida kai ka gaya wa Aliyu daga gare shi Allah ya wajabta ma shiga aljanna wannan rahama da daɗi take wannan albarka da daɗi take wannan daraja da daɗi take a ce Allah ya turo kai wajibi ka san wajibi kawai za a ce sai ka ci abinci ko ba za ka ci ba to haka shiga aljanna take
dan Allah wanda Allah ya ce wajibi sai ka shiga kaga ba wani abu da zaka yi Allah ya fushi da kai to ya wancan yake jin haushin ka Allahn ka shi yana son ka yi ma kyauta wani kuma ya ware buɗe yana cewa kaza ana ɗaukaka me haka yana ɗaukakawa ga ɗaukaka ga shiga annabi ya rike ɗaukaka ba ɗaya kai kuma baka rike ta ba kaga duk da wannan abun da Allah ya basu billahi azimu suka zauna gaban annabi ko motsi ba sa iya sai ga sahabi yana kuka annabi ce me ya same ku rasulullahi wallahi ba komai zuciya tana tafasa da san annabi to kai kuma ka fito ma ka ce ma ba ce a so annabi ba kaji wannan shirman fa malam mutane malam ba su yi kansa adalci kan duniyan me ta kare ma ta to zayan ake cewa ko ta to karshe me ko ta to karshe duk wani mutum da ka sani a yanzu wannan ake cewa wali babu shi sai dai a boye a fili ba shi to waye babu shi duk wani wanda za a ce gausi a duniya yanzu babu shi ko ka san shi duk wanda zai fito ce ai gausi ne kalle shi kawai ai an rufe ne ba za a yi ba duk wanda ya ce a kadabu ne kalle shi babu shi duk wanda zai fito ce ai shi wannan nuta ba ƙarya yake kawai fitowa ko ce wani ma sai ce da shi mahadi ne na ce kai ka san mahadi kuwa mahadi jikan manzo Allah nan gaba zai zo yana daga cikin shurafa'u 12 da annabi ya faɗa ba kai bane na ce kai waye saka mahadi kana Kano a zaune cikin lungu to kaga duk irin wannan abubuwa ne da ba haka abin yake ba sai mutum ya daka tsalle ya ce shine shi to babu su ba kalla annaba babu su manzanni babu su to Allah gafarta malam ba sai mu tarkace ba Allah kuwa kawai sai darajojin masu kaunar manzan Allah su ne yanzu suke tashi a duniya duk wanda ba san annabi ka san mujiya ta fi shi kurgin ka san dai ta fito sun zai suke ta wai ta bahaushe Allah ba mu albarka sai su kashe ta haka ba suke mata ai kaga ba wanda ai ba su bane an gane to Allah ka raba mu da wannan to wayannan sabon Allah ya danka musu aljanna sai dai Ali faɗi gaban annabi ya sujada ya rike hannun annabi ya sumbanta ya sumbanci kan annabi ya san ma yi ba ya kama hannun annabi ya sumbanta ya rike kan annabi kuma sarkinsa ya sumbanta ya sumbanci kafa annabi yana dawa kaba da sai yana cewa nagode Ali ka gani saboda Allah yanzu wannan ko laifi ma kai suka faɗi laifinsa wannan ka iya faɗan laifinsa ma kai in kana da kunya ma ka faɗi laifin sai dai jagoran sabai a fadin manzo Allah in fa ka ɗauki annabi duk duniya ba kamar Ali to ka me zaka gaya masa Imam Ali ai in ka ɗauki ahlul baiti in ahlul baiti ne in ka cire annabi gashi ka cire Fadima to sai shi ko a sahabbai in an zo jini Abubakar bai kai Ali ba Umar bai kai shi ba Usman ba wani sahabi a fadar annabi da ya kai Ali in dai a matsayin jini ne na ahlul baiti ai an gama yawa wannan kuma fannin sahabbai wani ya fi wannan wani abu ne daban ai za mu zo kan ahlul baiti za mu zo kan sahabbai dan ka rarrabe su kowa ka ji irin darajarsa to wasu ba su ma fahimci haka ba kawai su fifikon a baki suke faɗa an ka ce haramun ne ka ce Abubakar ya fi Umar sai kana da hujja shi ke a rubuce da ka ce Abubakar ya Umar sai a ce mai hujjaka sai ka ai za mu zo za ka buɗo babin da annabi ya ce Abubakar ya fi Umar a wun sahabi in ka ce Umar ya fi Uthman haramun ne sai ka ba da hujjar dalili ba da aqidar ka ba da ra'ayi ba a'a mai Allah ya ce akai mai annabi ya ce haka ba tafiyar karatun take ba wai kakka ce wani ya fi wani a ce mai hujja baka da ita me amfanta to sai nan gaba in mun zo kowanne zaka ji dalili in ka ce ai Usmanu ya fi Ali sai a ce mai hujjarka in baka da hujja haram ne ka koma baya ka bance wannan ai to kaji in an zo kuma ahlul baiti sai a ce to waye a gaba wannan sahabbai ne ka gane ko an zo kan matan manzo Allah ya tsarin su yake kowanne daban-daban kaga an ce matan annabi ahlul baiti ne ko ba ahlul baiti bane ahlul baiti ne amma da annabi ce da sai da Hafsa ya Umar yace ilbis ya biki wa alhikbi haliki Hafsa sa kaya tafi gidanku bata zauna gidan annabi ba gidansa ta tafi to ana so ka rarrabe in an ce ahlul baiti ne to ta wani fanni sai aka raba abun guda uku ahlul baiti ce ta fanni kaza
amma an ta juya waje kaza ahal bacci gun Umar yassa in an ce tafi gidan su za ta tafi da annabi ya ce tafi gidan Umar ta tafi to shi yasa kullum ake so ko fifita abu za ka ce to Allah ne ce kaza annabi shike dan ka huta amma aka ce me dalili kaga ai ka kai kuskure wallahi duk abin da kace yafi wani sai ka bada hujja a addini baka isa kai shi da ka ba haka to agun da kan ne ake sa aqida in aka sa aqida sai ra'ayi shigo sai a buɗa wannan sai so wancan wannan sai so wannan sai kuma a zo kuma waɗannan da kuka buɗa su ɗin su kuma ɗaya ne agun Allah ɗaya ne agun annabi ɗaya ne agun Qur'ani ko agun kuma kun ware kai ka ware wane kake so a sabai wancan ya ware wane dan me za ku ware annabi sabbansa ya tattara su guda ya haɗa kan kayansa Allah ka tsare mu to ƴan uwa muna magana gan salati mun yi na Abubakar Umar Usman Ali saura na annabawa guda 4 za mu ɗauka akwai salatin sayyidina Ibrahim Khalilur Rahman wanda Allah ya ce kai halilina ne kai abokin Allah ne an gane a kuma kara sai a ce ba daɗi to an ce ba daɗi to me ba daɗi aboki kawai ga abin da gashi Allah ya faɗa ai Allah yakan haɗa alaƙa da abu dan a gano kan abun da ya ce abokinsa ne an san Allah kai dan Allah ya haska girman ka a gunsa sai ce kai wane ne kaga shikenan ko ya baka girma to mai hankali sai ga to wannan babba ne Allah ya ce kai Halilur Rahman abokin Allah ne ai kaga girman ba karamin girma bane to shine dalili to ƴan uwa waɗanda suke cewa salati ibrahimiyya shi kadai ne salati ba su fahimci salati ba Allah ya yi salatin annabi tun bai halicci annabi Ibrahim ba ko ba Ibrahim dan a ciki mala'iku sun yi salatin annabi Muhammadu tun ba annabi Ibrahim ko ba annabi Ibrahim dan a ciki karatu ga hujja ka fahimci wannan to wannan ya samu wannan daraja shi annabi tun babu annaba ba manzanni ake masalati ko kawai a zamanin annabi ne Allah ya ce inna Allahu mala'ikatahu wanda haka yake dauka wani abin da yake dauka a karatu billahi da zai haka yake dauka sai a zamanin Qur'ani ne Allah ya ce inna Allaha yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima su a tunanin su to tun ba duniya Allah ya yi salatin Qur'ani wa san farkon Qur'ani ko akwai shi baka sani ba kuma a cikin Qur'ani ba salati ibrahimiyya ko akwai babu shi sa to kullum ake so in ka tashi za ka yi magana ko kin abu kake to tsaya da hujja in baka zo da hujjar wannan abun ba sai ka zo kai wa Allah kai tuntuɓe a gun Allah kai tuntuɓe a gun Qur'ani kai tuntuɓe a gun annaba kai tuntuɓe a gun manzanni kuma ka rasa inda zaka sa kanka annabi Ibrahim Halilur Rahman tsaya ka ji da Allah ya umarce shi ya salati ya ce ya rabbi girma na gare ka isa na gare ka buwa na gare ka wane ne wannan annabin da ake ce ma annabi Muhammadu wanda ka haɗa sunanka da nasa kuma ka ce umma salati ka ji tambaya annabi Ibrahim Allah ya ce ya Ibrahim na rantse da sirrin zati na ba dan shi ba da ban halicce ka ba da ban halicci halitta ba ka bince wannan ice ba dan shi ba da ban yi kaza ba a nan laula ka ji an ce annabin laula ai laula ka da ba kaza laula ka da ba mutum ba aljanna ba wuta ba duniya ba lahira ba sama ba ƙasa ba lauhu ba qalam ba alkursi ba al'arshi ba kaza to akan abin Muhammadu Allah ya wannan magana in ba dan shi ba kaf halitta da babu ita to Allah ne yake bai annabi Ibrahim labari ya gaya ma duk ba dan annabi kaf ta kansa Allah ya fara ba dan shi ba da ban halicce ka ba da ban halicci sai ya jera mu annaba ya shira mala'iku ya jera dai halittun sa yace ba dan wannan annabin da na hada shi da ka faɗa da sunana ba kuma na ce kai masa salati ba dan shi ba da ba kai to kai ku a ce ba dan shi ba da ba kai yayi ki kuma kai din nan Allah ya baka girman da na taba gaya muku wallahi annabi Ibrahim ta hanyar sa shi kadai mutanen Kano sai su ga aljanna amma ka hada shi da annabi kamar da akwai babu sai ma ya bata kullun abin da ake so ka gane shi annabi ratar da yayi wa halitta wallahi ba ne santa
to kaji ya rabbi sami'tu wa batu Allah na ji kuma na bi ya zan ce ma a salatin sai Allah ya ce ka ce in ma salatin kuma za mu sanar da kai kai kuma ka san me za ka ce ka san abin da ya ce Allahumma salli ala Muhammad akaramul akaramina ka fahimci maganar nan akaramal akaramina mafi girman Allah kai salati ga annabi Muhammad mafi girman masu girma indaka a wajenka wa ala alihi ka zuba alayensa wa sallama ta salima Allah kai tsiran ka sallama ni Allah kai tsiran da salatin da kai ma Allah wanda yake tasalimi ne mun sallama wa sallama kai ma ka sallama to ya ce Allah ka sallama kai ai kaga magana ba karama bace to dan Allah dan annabi ka ji magana annabi Ibrahim akaramal akaramina Allahumma salli ala Muhammadin sai Allah ya ce Jibrilu tsaya ka ci ka ce da Ibrahim maimaita abin da ya faɗa irin yanda aka yi a baya da annabi Musa Jibrilu yace Ibrahim Allah ce ka maimaita amma farkon ka dan gyara shi Jibrilu me zan ce yace ka sa wata kalmas ka ce Allahumma salli ala Muhammad to ka dan sa wani abu ka ji ba da ya tashi ya ce Allahumma salli ala sayyidina Muhammad akramal akramina ka ji ba isa kullun nake cewa wannan suke cewa wai annabi da ya tashi za a yi masa salati sai ce Allahumma salli ala Muhammad wa ala jahilcin mutane wai bai ce a ce sayyidina ba kaga dan Allah annaba suna yi Jibril na cewa dan gyara bare kai farar hula ma ai farar hula ne kai waye kai ma kai da ka samu daraja ce fa Allah ya ce mu masu imani ne annabi salatu wallahi daraja kokolo Allah ya ba mu za a tashi mutanen baya za su gan mu a ran alkiyama mun tun karo da salatin manzo Allah adadin da kai wa annabi yana jikin annabi sai a zana ma shi ba na so in wajen sai a zana ma salatin annabi a kirjin ka fa in ka to shi zai ma jagora shine ka'ida jagora kenan in ka ji an ce alka'ida to wai wanda zai ma jagora ce biyo ni nan to shi salatin a ranar duhu ne da ita sai gwalagwalan salatin ya fito ma anan sai ma jagora ba inda zai sai rumfa annabi Muhammad to kai dan Allah ko sallaka ba za ta yi ma jagora a wannan ranar wallahi ta zama haske ta kai ka can ba yo sallama da zaka je da ita da kuma billahi lazin Allah ya damke ka da wata kalmar daya sai kai da ka ce Allah bai halicce ka ba in ko ka je da wannan salatin na manzo Allah alhamdulillah Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin akramal akramina wa ala alihi wa sallama taslima waye annabi Ibrahim ya sa sunansa ba shi abu sa aka ce yayi to yayi kuma amma shi kansa ga abin da ya faɗa yana gama wannan salatin sai Allah ce Jibrilu ka ga Ibrahim abin da ya sa dama muka ce imaimaita saboda ya kantsama sunan kai tsaye ya ce Allahumma salli ala Muhammad shi yasa muka ce imaimaita Jibrilu mun san ka taimaka masa yace tsarki ya tabbata ga Allah ai na san kake so yace gaskiya ne Jibrilu ka ga ya Ibrahim mun anan ne ma Allah yake cewa mun nada shi ne halilin mu ko mun zabe shi mafi girman daraja a cikin annabawan mu kuma mun sa shi annabin mun sa shi a tsatsan Ibrahim din yaya bai dace ba to daga nan Jibrilu sai zo ya ga annabi Muhammad da ya ga annabi sai ce Allah ya ce kuma kai magana akai ya ce wannan salatin wannan annabi Ibrahim ya yi shi lokaci yayi ko gane ko to falalar salatin da za mu shiga tun da lokaci yayi idan Allah ya kai mu gobe sai mu dora falalar salatin annabi Ibrahim da yawa annabi Muhammad yanda Allah ya bada darajar da inda annabi ya faɗi darajar na gaya muku za magana akan annabi Isa da annabi Nuhu dama mun yi na annabi Musa to sannan kuma sai a ɗauko na Jibril Mika'il Israfil Azra'ilu muka gama wannan sai mu bibi al'arshi ta taɓa annabi salati
sai da ije ko kan yaje kuma ya tace masa kaga al'arshi ma da kace ta maganganu akan ta wallahi duk muna nan da su a rubuci ka ji salatan da yanda za su ka ji ma a'a ashe ga ma sirrika ma kai ga annabi tare da kai ka tabo noje Allah ƙara mana ƙaunar annabi Allah duk rintsi duk rikici duk tabarbarewa Allah ka bar mu da annabi Muhammad in ka bar mu da manzon Allah ba rintsin ba rikicin ba tabarbarewa ni salati ga annabi amin اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا تقبل منا إنك أنت سميع الدعاء وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم آمين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله rabbil alamin. Alhamdulillah kun saurari karatu daga Shak Ubale Adakawa. Kada ku manta ku yi lakin ku yi shiya domin 'yan uwa su amfana. Mun gode.